Hassan ne kasmuje shi ke share mana kuka kuma yi mana gwamna baya gari. Ya akai. Malam dan kuda kabo. Na'am ya akai. Ya jama'a. Muna ta kullai mu cikin godiya Allah muke kullum. To Allah abun godiya. Yawa. Wato alhamdulillah gaskiya bana sai dai mu gode wa Allah mu kuma ƙara gode wa Allah. Cikin godiyarsa kuma muke kullum. Damuna ta yi kyau. Ayya. Anya bana akwai inda amfani yake irin jihar Yobe kuwa. A harkar noma mun tabbatar da cewa Yobe ba su da sa'a a wannan shekara da kuma shekara da ta wuce. Kuma kar ka manta cewa ai jagoran noman jagoran tallafin noman kuma shugaba wanda kullun so ake a ce jihar Yobe ta haɓaka yadda mai malaki sa jihar Yobe ta haɓaka. Shi ma haka yake honorable Luhu Baba Hassan zanna Saloma ma'ana ciyaman ne kas ma'ana Yobe chapter. Na fahimce ka. Dama shine shugaban. Ka duba ka ga masara dan girman Allah. Ka zo ka ga riɗi, ka duba kuma sosai ka ga yadda dawa ta yi kyau sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkan ku dai. Sanni dai. Yawwa. Ya, ai in dai magana ce a baka taki, a taimaka maka ka biya da abin da ka noma, a baka injin noma, maimakon kai duk abin da ka san komai dai maganin noma iri kyauta a baka kuma da abin da ka noma da shi zaka biya sai honorable Nuhu Baba ka kuma shine mutum na farko wannan sarauta ina gaya maka aka dauka aka baya zanna Saloma ina gaya maka billahi la ilaha illa anan guji ba zancen noma kuke a Yobe a zancen noma muke a Yobe ai to ai mu yanzu Yobe bari ku ji mu zakaran gwajin dafi ne domin Yobe ta wuce sa'a kuma kowa ya san haka ba a dawa kuma Yobe kar ku manta mu fa ba wai iya Najeriya kawai ba fa iya jiha ake cewa ba Najeriya muke cewa kuma har da wata kasar warre ku wallahi kuma duk wata jiha da take cikin kasar Najeriya in dai magana ake ta noma to ko me ka noma ko kunya dai kana noma trailer koyi kake da Yobe haka mai mala igiya honorable Nuhu Baba Hassan da ya hannu da yace zuwa excellence very good educated farmer ai in kace mai mala shi ga mai malan nan mutum ne mai ilimi kware kuwa mutum ne mai tunani mutum ne mai nazari amma yanda Nuhu Baba Hassan yake mai nazari kuma kar ka manta ai tafiye su ce to dai kowa i duba hankalin kowa sai aka tafi ai baka ji an baranda ba wanda ba su san me suke ba wai sai take mai mala shugaban jam'iyyar nan a ansa ba to ta yaya tunda rike shugaban jam'iyyar nan da sulhun da yake ka taba jin hayaniya gwamnoni nawa ne yanzu suka dawo kuma shine yunkurinsa da suka yi mubaya'a na Saloma baka ga guji ba salauta guji ba an bai zanna Saloma ina zuwa zaka ki mai mala ka ki to ka ki din kuma kai daya ma tukuna kar ka manta a dalilin su mai mala din fa muka je Abuja kware kuwa ka taba tsantar kanka a can ba da ya zama shugaban jami'a ba wannan rabin Nuhu Baba Hassan dalilin sa naje nayi aure a Yobe kuma ga fa Nuhu Baba Hassan nan babu halaccin da bai mana ba babu gaskiya dan nan da kirki wai kai jama'a ga hi koshe kato inda haka ne ai mun bi ga ina son ga dan gidan murmihin mana kai mutumin da in haka hi fa hannunsa haka yake a to ai ba mai harkar noma kuma shi ka san shi ba ma wai bada kuɗi ba shi magana ta domin Allah ya fa bada kayan aiki a je ai noma a taimaki al'umma ko ya baka jari ka je kai sana'a malan ka baka iri a baka magani a baka mota ba shine in yayi gada ba za ka je taki ta fado ka ce puship ai shi a tarihin duniya dai shi mutum ne wanda baya kai zuciyar dan adam da yayi ka gina ka abin da nake so da ku gane ai ya gaya min magaya ma ne ban ba yace ka je ka nemo eka a baka iri a baka maganin feshi Allah ya gaya min kai ma an gaya min zan nema a guji ba ai da ije sarkin hinan guji ba sarkin guji ba yace ka ga wannan mutumin shine jagoran sulhu na masarautata Ibrahim na Saloma kuma ice da mai mala hi da kansa ice mai mala ka rike wannan balan ai mu tunanin mu ina nan da ga an ce a harkar noma ina ga maka kai mu ban na ga maka ila ko bida zai wazal kadar ka da ni fa ba fa ma ko mahina ba ni fa wannan bayan Allah dan dai akwai mutane da yawa ne wanda ko da ke ba ma amfani da yan bakin ciki abinda mai mala ce amma da tarance da mai